alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau mun zo muku da wani abu ne wanda kashin jama'a sun san da shi kuma wa'ansu ba su san da shi ba. Insha Allah kar ku manta ku mana subscribe, da zarar mun saki sabon ayyukan mu za ku dinga gani ba tare kun sha wahala. Insha Allah ku biyo da mu cikin wannan tasha Niger TV tawa. Za mu faɗa muku ne mun ka zo da shi yau. Insha Allah yanzu dai abin da muke so mu faɗa muku anan shine kamar in ba ka san takura bisa wasu, in ba san a takura ma bisa wasu, kana iya ka canza yadda mutum ko ya ma saƙo zai zo amma ba tare da ya gane kana sama ko ba ka sama ba. Banci hanyar wacce ta online ba ita ba, wacce mun san ta mutum ya jidda ba ganin shi online wagga ba ita ce ba. Insha Allah ku biyo mu a tashar mu ta Niger TV tawa za ku ga komai ne. Insha Allah za ka danna wajen ɗigo ukun ga. Za ka shiga free but and secret. In ka shiga za ka taho ƙasa. Za ka shiga contact. In ka shiga contact za ka hasa wannan fitilun duk za ka tadda su. Bayan ka tadda su sai ka fita daga cikin WhatsApp. Yanzu aikin namu za mu shiga cikin WhatsApp ɗaya guda wancan. Za mu koyi ne amfanin shi wangan. Yanzu mun shiga cikin WhatsApp ɗin ɗaya ga numeron nawa. Yanzu bari na mai message. Ya zo kuma bai nuna flash biyu na nufi ya zo ko mutum yana son ku bisa hannu dai bana online. Za mu shiga cikin WhatsApp ɗaya wancan ne. Na saurare shi, na gane shi. Kuma bai nuna mai ba. Da wannan ne mun ka zo muku da shi insha Allah. Ku mana subscribe. Sannan za mu rinka muku yanzu insha Allah za mu ringa zaƙulo muku abubuwan da wasu ka tara waɗanda mutane ba su san da shi da waɗanda sun ka san da shi. Insha Allah yanzu kuma idan kana son ka maida can ɗin kuma za ka shiga. Can dai za ku koma inda muka shiga ɗazu. Can za ku koma ka maida shi. Yanzu bari mu fita mu shiga WhatsApp ɗaya wancan ne. Yanzu gashi ka ga nuno flash biyu. Yanzu bari na yi mai. Ka ga alamar flash biyu. Bari na shige shi. Gani ko gashi nan yawon. Insha Allah kar ku manta da zarar ku shigo cikin tashar mu Niger TV tawa. Ku mana subscribe da like yadda za mu gane abin yana burge ku. Insha Allah za mu ringa zaƙulo muku abubuwan da sun ka shige mutane duhu a cikin WhatsApp. Insha Allah kuna tare da Niger.